Jama'a barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a yau a wannan sabon bidiyo. Insha Allah a yau na kawo muku wata hanya ce wadda za ka iya samun 10 USDT zuwa 100 USDT. Amma kafin mu wuce kai tsaye ga bidiyon, in baka yi mana subscribe ba, ka samu ka danna mana subscribe, sai ka danna mana alamar ƙararrawa ka zaɓi all. Ta haka ne da mun ɗora bidiyo za a sanar da kai. Insha Allah mu shiga cikin bidiyon domin nuna muku hanyar da za ka samu 10 USDT kyauta, wanda kuma in aka yi abin nan za ka iya zuwa ka cire shi. Da farko ya kamata cewa ka shiga cikin abin nan, cikin link ɗin da zan ajiye ma a description. Amma mu ga namu link ɗin nan da kuma referral ID ɗin da za ka je ka ajiye musu kenan. Bari mu danna link ɗin. In bai jira shi da wani sacin zai buɗe. Da farko za ga ya watso ma fuska kamar haka, sai ka sa email ɗinka, nan passport da ka sa, sai ka sa abin nan referral ID ɗinka. Bari mu gani, sai mu register ku gani domin su ba mu wannan kyautan 10 USDT. Yau to sai ka danna kawai akan register ɗin nan, zai ce ma sai ka sa abin nan ɗin wanda ya yi referral ɗinka. To sai mu fito, sai mu zo nan, da mun zo nan gurin sai mu copy ɗin abin nan referral code ɗin nan. Bari mu gani. Yau to kun gani mun riga mun sa referral abin nan ɗin mu, kawai sai mu je mu danna inda aka yi abin nan, mu verify captcha. To kun gani yanzu already mun riga mun register, sai mu saving password kawai. To bari mu gani yanzu ne za ku ga already sun ce mu shiga cikin email ɗin da aka abin nan, sun turo mana code, sai mu koma mu shiga. Yau to kun gan shi, sai mu kwafe shi. Bayan mun kwafa aka kwafe, sai mu fita. Sai mu zo mu paste ɗin shi a nan ɗin nan. Yau mun kwafo abin da mun yi paste. Yanzu nan da ku sun sa mana wannan abin nan ɗin 10 USDT ɗin namu. Yau to yan uwan kuka duba za ku ga yanzu ga wallet ɗin mu already ta riga ta buɗe. To in ka dawo daga nan gurin, za ka kalli ga abin nan sun baka. Kana shiga spot wallet ɗin nan, za ka kalli sun baka $10 ne, amma ni sakamakon cewa ba da wani enough data bane, shi yasa ba lalle su nuna ba. Amma nan ka duba nan, za ga alaman cewa akwai kuɗi a nan. Da nan in ka duba ga balance ɗin nan, gashi za ka kalli ina da $20 a nan gurin, sakamakon cewa na yi referral ɗin mutum ɗaya. Dama wannan exchange idan ka yi referral ɗin mutum ɗaya za su baka $10. Idan kuma ka yi buɗe da farko za su baka $10. Yanayin mutanen da ka yi referral, yanayin yadda za su baka dollars ɗin. Zan ɗora muku link ɗin a ƙasan description domin kuma ku je ku yi wannan abin ɗin, domin kuma ku samu wannan $10 ɗin da suke bayarwa kafin su yi. Ok to yan uwa, mun gode da kallon wannan bidiyo. Da ka ji daɗin bidiyon da Allah ka danna mana liking, sannan kuma ka mana share da yan uwa da abokan arziki yadda su gani su masu amfani. Dan uwa dai kar ka manta da yi mana subscribe a wannan channel ɗin in baka mana subscribe ba, domin subscribe da liking suna ƙara mana ƙwarin gwiwa domin gurin kawo muku irin wannan bidiyo. Mun gode, sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Mun gode.